nema ya sa kun daina sa ijabi neman kuɗi adda yankan kai kun manta mayi sabi hanyar aihuwa na an samu kuturun, an samu makaho, an samu gurgu, an samu tsoho, almajirai ɗaya ba a samu ba. Kare na man da ga almajirai nan kamar kasa akwai abin da abban samu irin almajiri. Abin to yayi ɗan ba ni minti. Ku almajirai ne. Akwai abinci da nama cikin gida wanda ni ko ya dauko mu. Ba mu kai waje da kai ina yi. Ku dan tsaya in kira su Abubakar su samu abin da an ka ba. Alhaji mun je gode. Abubakar. Zo gaba da. A kame ma almajirai.